Na ce kina da matsalar gashi ne, kina buƙatar gashin ki ya tsawo ya ƙwari ya daina kakkarewa. To in dai kina da wannan matsalar to ki tsaya ki saurari wannan abu. In dai har kika yi amfani da abubuwan da za mu faɗa, ki haɗa wannan maganin, insha Allahu in kika haɗa wannan maganin to sai kin kira mu ki kuma addu'a. Ga wadda ba ta iya haɗawa kuma za ta iya ɗaukar number mu a profile ta mu magana. Muna da haɗaɗɗe insha Allahu za mu ba ta. Hanyoyin da ake bi wajen sa gashi ya tsawo ya ƙwari da yarda Allah ga su nan za mu lissafo, sai a tsaya a saurara, a rubuta, a yi saving ɗin bidiyon. Duk lokacin da mutum yake buƙata zai kunna sai ya haɗa. Wannan mai da za mu haɗa tare da ku, in dai har mace tana shahawa shi to gashinta ba shi ba karewa, sai dai ya dinga ƙara yawa. Har tsufanta insha Allahu gashinta ba zai kare ba sai dai ya ƙara yawa. Da ta irin wannan haɗin da za mu haɗa to gashinta zai ƙara laushi, zai ƙara yawa kuma ba zai dinga karewa ba. Kuma har tsufanta gashinta za a gan shi da yawa insha Allahu. Kuma ko 'ya'ya ta haihuwa, 'ya'yan za su taso da yanayin irin gashinta kuma mai yawa. Mu je zuwa ku ga yadda za mu haɗa wannan man gashi wanda ake ce ma karkar. Da fari za ki nemi man olga wanda ba shi da wari. Za ki samu kamar kofi 2 daidai da yadda kike buƙatar shi, sai ki zuba shi cikin fry pan. Sai ki samu normal ruwa ɗan daidai wa daida, sai shi ma ki zuba cikin fry pan. Sannan za ki dawo ki nemi 'ya'yan hulba, sai ki saka ƙaramar roba. Sannan za ki nemi habbatus soda, 'ya'yan habbatus soda shi ma za ki zuba. Tun daga musulmi da kirista ba wanda bai san amfanin 'ya'yan habbatus soda ba. Babu maganin da ba ta yi sai dai mutuwa da tsufa. Za ki samu karamfani shi ma ki saka daidai gwargwado. Kin saka karamfani daidai gwargwado za ki samu rosemary shi ma ki saka. Abubuwan nan da muke lissafa za ki same su a kasuwa ko a Islamic chemist. Wanda kuma suka yi mawuyar gani zai ɗauki number mu a profile ya mun magana, za mu aika ne da su duka muna da su. Idan kin sa rosemary kaɗan za ki sa, za ki aje saura saboda za ki zuba shi in kin gama. Sannan za ki samu turaren wuta shi ma sai ki sa kaɗan saboda zai sa ƙamshi, kuma shi ma turaren wuta akwai abubuwan da yake sawa. Bayan kin haɗa su haka komai da komai za ki je ki ɗora su a murhu ko a gas cooker ya ta tafasa har duka sai kusan abubuwan nan sun kusa tafashewa, sun kusa ƙonewa, sannan za ki kashe. Mu haɗu a part 2 don jin yadda za mu iya haɗa maganin gashin mu. Kada a manta da following da liking da sharing don 'yan uwa su amfana.